haka sahabbai suke zama a gaban manzon Allah. Fa iza sakata takallamu, idan annabi yayi shiru sai su kama magana, ma'ana annabi baya faɗa su ma suna faɗa. A'a, idan manzon Allah yana magana kowa shiru yake yi, idan kuma manzon Allah yayi shiru to sai mai tambaya yayi tambaya, sai mai magana shi ma yayi magana. La yatanaza'una indahu al-haditha, ba su jayayyan magana a gaban manzon Allah. Wannan ya ce kaza, wane ya ce a ba haka bane, a'a ba haka akai ba, a'a ba su yi a gaban manzon Allah. Wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafrugha, wanda yake magana to za su yi shiru sai ya gama maganansa, sai mai yin magana shi ma ya. Yana cikin laduba na zamantakewa, in wani yana magana ka zamanto mai husnul istima, kyakkyawan sauraro. In wani yana magana to kai shiru ka ji shi sai ya gama maganarsa, kar ka yanke shi, kar ka katsa yawunsa, ka bari sai ya dira a yanda yake so, kuma sai ka ba da amsa ko ka faɗi abin da za ka faɗa. A baƙira masu babban tunani sosai da ka samu idan ana magana ba su magana a farko, in an ce za a yi magana sukan bari kusan kowa ya yi magana, daga ƙarshe su kuma sai su ɗauki haske daga maganan kowa sai kawai su ba da result ƙwaya ɗaya a cikin 'yan minti ɗaya ko minti biyu. Saboda haka in kaga mutum na zumuɗi na shishigin ko'ina a bashi ya shige gaba ya je ya yi magana, wannan bayan da ƙuruciya kuma ma za a iya cewa da akwai nau'in jahilci ko kuma son girma, son a ce shi wani ne. Amma mutum in ba ƙuruciya ba, idan an je guri zai yi taka tsantsan, ya yi tsantseni, ya ja baya. In an ce ya yi magana ma ya ƙaddamar da wani ya ce a'a wane ya fara, shi ya jira, saboda hikima da kuma iya mu'amala. To haka sahabban manzon Allah suke, man takallama indahu ansatu lahu hatta yafrugha, wanda yake magana sukan yi shiru har sai ya gama maganarsa sai su ma su yi magana. Hadisuhum indahu hadisu awwali, maganan su gaba daya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ne na awwalihim, wanda ya fara magana. Hadisuhum indahu hadithu awwalihim, wanda ya fara magana. Ana ba za ka zo ka ɗauko magana a yarfa ka ko a musguna maka a ce da Allah ka rufa mana baki. A'a, in mutum ya ɗauko magana to maganan nan nasa a kanta za a tattauna a wannan lokacin. Ma'ana akwai ihtiramul jami', ya zama dole ya zamanto akwai al-ihtiramul mutabadil ko mutabadal a tsakanin zamantakewa na wafa'i. Akwai ihtiram wanda ka girmama ni, ma na girmama ka, ba dan ina tsoron ka ba dan kana tsorona ba, a'a sai dan ka yi ma dan uwanka abin da kake so ya yi maka. Kana son ya mutunta ka to kai ma ka mutunta shi, al-ihtiramul mutabadal. Kana son ya girmama ka, kai ma ka girmama shi. An gane ko? Ai ko a ka'ida ma na bincike na ilimi akwai ihtiramu ara'il akhari, mutum ya girmama ra'ayin wasu ko da kuskure ne. To in za ka yi magana a kai ka girmama ra'ayi, in za ka tahlili ka yi tahlili ilmi, kar ka yi tahlili ka yi kawai ka kalli mutum ka bata shi don baka son sa ko don wannan rashin ilimi ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan mutum ya faɗa abu kuskure ne to ba ragin sa da kai ko ka musguna masa zaka yi dan kai zaka faɗi gaskiya ba, da ka girmama maganar sa, ka ce wane ya faɗi magana kuma gaskiya shi ma maganar nasa akwai hikima a ciki, maganar sa ma abun a duba ne saboda kaza da kaza, amma kaza shine kaza. Sai kawai ka shigo da tunaninka ba tare da ya ji cewa ka soke shi ko ka ci mutuncinsa ba, dan akwai yadda ake yin naqadi. Na san ɗaliban arabiya sun sani, a jami'a an karantar da su abin da ya shafi naqadi, an naqadul ilmi, naqadi na ilimi, yaya ake yi a yi naqadi wa mutum. Zagi shi ake yi, bata shi ake, duka ba haka bane.
da ka girmama tunaninsa da kyau. In malami ne zaka ce mishi malam wane ya ce kaza da kaza da kaza. In matsayin shi ma a ilimi doktora ne ka ce doktor wane ya ce kaza. In farfesa ne ka ce ustaz wane ya ce kaza. In shek ne ka ce shek wane ya ce kaza. Saboda wannan shine abin da yake wanzar da zaman lafiya da mutuntawa tsakanin mutane. Al-ihtiramul mutabadil, mutuntawa tsakanin juna da juna. Muna fahimtar wannan? Na'am. To haka ne wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruga hadithuhum indahu hadithu awwalihim yadhaku mimma yadhakuna